rasulu sai ya yi riko da su har matansa da ƴaƴayensa ka saka da su sharafa jikokinsa dole in gaishe da su amarya da mai son ku baya kuka ko kaɗan daular ku da in yaban ku shi na riƙe hankalan shauƙi dani da jiyali ka ni ku daddada wala ma gidan ku na tsawo maula dan gaba baban mu farin cikin waje kan almusulfa daga mai yin karin kashar ku bai masan kawa kai ya nake gani ba zan hangi wani kawa ba wanda ya ambace ka baka amsa masa ba kakansa sai da sirrin lura a gaida kai cokar da kai wata yau girma ta yi da kai kai ne kan bani dole in alfahari da kai maula ya farin cikin mutum kawuna a kai kai ranku ya ba wa ko mutum ma karya yake sama ta yi wa yaro nisa ɗarka ido yake kai ne jiya kuma kai ne yau yaya kake lamarin ka sai dai shiru wallahi tuba nake baban su kamala sanni dan sai da fatima shugaban masu yabo kalifan shagbarama ya mai hassa da daga abu dole a sallama sabbai ka farin cikin mu kai ke jarraba akan kaunar ka ba da ji ba da gari bane komai ma za a ce sharfu kai beran sani duk wannan abin da za na yau shi ne ke mani duk mai cuta ya zo sharfu ya zama magani murshiduna dar kai ke a cikin yabanta imamuna kai ne kan bani dole ne in maka jinjina in gode wa ilahu sarki na rabbana ni buri na so ka ba in gane ka ba duk wani wai nan sani ba zai gane zubar ka ba annabi kakan ka kai mu har fadar shugaba ai mana haka dan isar batular mu uwa uba daga na kwarai ba za da tabakin mahaifansa ba kowane tsuntsu kuka na gidansa ya sa gaba aikin baban shi kadai ne muka sa gaba ba zan taba wani aiki in nayi ba nasa ba kai mana dafa'i da dafa'in da kake da shi kai mana jallabi da jalabin da kake da shi sanya na hidimar ka duk tsawon nan barbashi sanya na hidimar ka samsam karna ya rashi a garmun nasu yaban ka ya zamo wani alfahar wurin raina yaban ka ko da zai fi da yar to nake in maka
maka baituka sau dubu biyar dora na akan jinyar kakar da suka yi duka. Ya Allah ga sharufa tuhun ku kula da shi dukkan wani hidima kasa ya kasance da shi sanya masa juriya aikin ka da aiwa shi ya zamo kullum kuna tare ba ka rabo da shi. Anan ne za da huta abin Abbasu ne ɗahun Alhaji Sharif Rabi'u baban kun ji gyara ku gyaran dama da alubun ku ne hadiya ne ta kun sharifi dama na ku Usmanu ba